Jama'a barkanmu da wannan lokaci ga labaran duniyar, sunana Zara Musa. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci sojoji da su ƙara ƙaimi wajen kawo ƙarshen matsalar tsaro da ke addabar Najeriya. Yana mai jaddada alƙawarin cewa ƙasar ba za ta miƙa wuya ga 'yan ta'adda ba. Da yake jawabi ga sojojin a lokacin ziyararsa a Katsina, shugaba Tinubu ya nuna damuwa game da ƙalubalen tsaron da ake fuskanta a ƙasar a halin yanzu, inda ya bayyana su a matsayin wani lokaci mai mahimmanci a tarihin Najeriya. Tinubu ya yi kira da a nuna jajircewa wajen kare ikon Najeriya da kuma dawo da zaman lafiya a faɗin ƙasar. Ya tabbatar wa sojojin da ƙudurinsa na kula da jin daɗin su, inda ya yi alƙawarin biyan alawus a kan lokaci da tabbatar da kula da lafiya da kuma tallafawa iyalansu. Mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima zai wakilci Najeriya a bikin rantsar da shugaban ƙasar mai jiran gado na Gabon, Brice Clotaire Oligui Nguema, a Libreville a yau. Oligui Nguema, wanda ya taɓa riƙe mukamin shugaban riƙon ƙwarya tun a watan Agustan 2023, ya lashe zaben shugaban ƙasar na ranar 12 ga watan Afrilu da gagarumin rinjaye, inda ya samu kashi 94.85 a cikin 100 na yawan ƙuri'un da aka kaɗa, kamar yadda kotun tsarin mulki ta Gabon ta tabbatar. Ya doke 'yan takara 7 ciki har da tsohon Prime Minister Alain Claude Billy Bayinze, wanda ya zo na biyu da kashi 3 kacal na yawan ƙuri'un. Halartar Najeriya tana nuna goyon bayanta ga tsarin dimokuraɗiyya da kwanciyar hankali a yankin Afirka ta tsakiya. Najeriya ta kuma jaddada sha'awarta na ci gaba da inganta zaman lafiya a nahiyar. Ana sa ran mataimakin shugaban kasar zai komo Najeriya nan da bayan bikin. Taron na cikin manufofin ketare na Najeriya na ƙara ƙarfin dangantaka da ƙasashen Afirka. Hukumar kula da tashoshin jiragen ruwa ta Najeriya NPA ta ba da tabbacin cewa aikin samar da sauƙi a hada-hadar jigilar kaya na ƙasa wato NSWP za a kammala shi a zango na 1 a shekarar 2026. Wannan na zuwa ne bayan da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da zamanantar da tashoshin jiragen ruwan ta Apapa da ta Tinkan Island. Shugaban hukumar Dr. Abubakar Dantso ya sanar da haka ne a yayin da yake yi wa baƙi jawabi a yayin ƙaddamar da kwamitin tabbatar da inganci da za su sa ido kan ayyukan tashoshin jiragen ruwa da kuma na hukumar kwastam ta ƙasa wato PCEC da aka gudanar a ranar Alhamis a jihar Legas. Hukumar yaƙi da yiwa tattalin arzikin Najeriya zagon ƙasa EFCC ta gano naira biliyan 80 a cikin asusun bankin wani daga cikin tsofaffin daraktocin kamfanin man fetur na ƙasar NNPCL, wanda aka sallama. Wannan ganowa na cikin wani bincike kan yadda aka yi amfani da kuɗaɗe dala biliyan 2 da miliyan 96 domin gyaran matatar man fetur a Najeriya. A cikin wannan bincike, EFCC ta kama tsofaffin daraktocin kamfanin man fetur guda 3, wato matatar man fetur ta Fatakwal da matatar man fetur ta Wari da matatar man fetur ta Kaduna da kuma wasu manyan jami'an NNPCL. An gudanar da bincike kan yadda aka kashe kuɗaɗe masu yawa na gyaran matatun. Binciken ya kuma shafi Mele Kyari, tsohon shugaban kamfanin man fetur na ƙasar, da sauran manyan jami'an da aka jera a cikin wata takarda daga EFCC. Takardar ta nemi kamfanin NNPCL ya bayar da cikakken bayani game da albashinsu da sauran alawus na jami'an da aka lissafa. Ma'aikatar harkokin cikin gida ta kasar Saudiya ta tabbatar da cewa duk mutumin da aka kama yana taimakawa mutane wajen yin aikin hajji ba bisa ka'ida ba zai fuskanci hukunci tare da biyan tarar kuɗi riyal 100,000. A cikin wata sanarwa da ma'aikatar ta fitar a ranar Juma'a, ta ce tarar za ta shafi duk wanda ke ɓoye maniyyatan da ba su da cikakkun takardu a cikin gidajensu, ko nema musu biza ko kuma yin jigilarsu ba bisa ka'ida ba.
Sanarwar ta kara da cewa dokokin sun fara aiki ne tun daga ranar 1 ga watan Zulhijja, wanda ya daidai da 29 ga watan Afrilun da ta gabata, har zuwa 14 ga watan Zulhijja, wanda ta yi daidai da 10 ga watan Yuni. Kasalika, duk wani mutumin da aka kama yana kokarin gudanar da aikin hajjin ba tare da takardun izini ba zai fuskanci tarar riyal 20,000, inda za kuma a mayar da shi kasarsa ta asali tare da hana shi shiga Saudiya na tsawon shekara 10 a cewar sanarwar. To ƙarshen labarin duniyar kenan. Sunana Zara Musa. Sa ku iya samun waɗannan labaran da ma wasu labaran a shafukanmu na sada zumunta na Facebook, Instagram, TikTok da shafin X a kan JKD Media ko kuma JKD Media_. Sai an jima ku.